Wai ku me kuka zo yi birni? Neman kuɗi muka zo. Okay, na gane, wato kun dai fito birni neman kuɗi kenan. Mun dai fito mai kuɗi. Ba ma neman kuɗin kuka zo ba, kun ma fito ne ku yi kuɗi. Lalle kam, ai ko sai ku dage daman birni ana samun kuɗi. Ba kuna wani washe baki ba to in gaya muku mamurnan ku za ta koma ciki. An gaya muku birni gurin zuwan ƙauyawa irin ku ne. Ko da yake kar ku damu, na tuna akwai irin su sai da rake da kuma da ko turin baro haka dai. Ai ba irin wannan aikin muke so ba. To wani irin aiki kuke so kuma wani irin kuɗi kuke so ku samu? Kuɗi na gaske muke so. Kuɗi ko? Kuɗi na gaske ma. Lalle kam. To kamar ya kenan? Wanda za mu siya manyan gidaje da manyan motoci kamar yadda dan uwana Ili ya faɗa. Lalle kam. To amma wai tsaya ma in tambaye ku da kuke so ku yi irin wa'annan kuɗaɗen kun yi karatun boko ne? Ina ruwan kuɗi kuma da yin wani karatun boko. Aiko dai kuɗi iya kuɗi mutum da ya kuɗi ko to sai ya yi karatun boko. Kenan ma ku ba ku taɓa yin makaranta ba. Ni na yi aji uku. Aji uku fa? Lalle kam. To shi kuma Raba fa? Ko fensir bai taɓa rikewa ba. Kuma a hakan ne kuke cewa wai kun fito ku yi kuɗi, kun ma fito ku yi kuɗi ba ma kun fito neman kuɗi ba. Lalle kam. To shi kenan yanzu dai na ji ku tashi ku je ku yi wanka in so daga baya ma ƙarasa sauran maganar. Ni na yi wanka kafin in baro tunga. To ai yanzu kun ɗibo gajiya ya kamata ku yi wanka saboda ku ji daɗin jikinku. Kenan ma a ƙauye ba ku cika yin wanka ba. So biyu muke yin wanka a sati. Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Bayan sallama da fatan alkhairi tare da fatan kowa na lafiya to yau ma fa na ƙara zuwa muku da wannan shahararren application namu mai suna Ramadan Data. Ina tare da kai 100%. Ai ba ke kaɗai ba ma na tabbata kowa yana tare da ni saboda in dai aka ce Ramadan Data, in dai harka ne na sai da data in kuka zo wannan kamfanin namu mai suna Ramadan Data to magana ya ƙare. Ba ƙarya a cikin abin da ya faɗa gaskiya ne. Ramadan Data muna sai da data na kowane network. Muna sai da datan MTN, Glo, Airtel da na mobile kuma dukansu muna sai da su ne akan farashi mai sauki yadda kowa zai iya siya. To Alhamdulillah masha Allah ma kowa saboda Ramadan Data gidan sauki ne gidan more garaba sa. ai dole customer za su dinga maraba da abinka. Rububi za a dinga yi har sai ya ƙare. Kwarai ko wannan gaskiya ne amma fa Ramadan Data a kowane lokaci idan kuka zo za ku samu datan mu daga 1 gig zuwa 5 gig 10 gig ko gig nawa kuke so za ku samu. Kwarai kuwa. Ai bari in gaya muku ma saboda saukin datan mu da arhan shi ne yasa Fati Washa ma anan take siyan data. Sannan ba iya Fati Washa kaɗai ba ma Adam Zango anan yake siyan data saboda ya gagara basa. To ko Dauda ka wuta rarara ma anan yake siyan data saboda shi ma baya wasa da harkar more gara basa. Don haka kuma kada ku yadda ku bari a bar ku a baya a baku labari. Daga yau sai yau. Idan kuna buƙatar siyan data mai kyau mai sauki mai daɗin browsing to ku zo wannan kamfanin namu mai suna Ramadan Data. A insha Allah haka ma za a yi. Kuma a wannan application din namu za ku iya siyan katin waya, za ku iya yin item to cash, akwai result check, akwai electricity bill payment, sannan kuma za ku iya yin data card print. Kwarai kuwa. Sannan akwai Go TV, DSTV da duk wani abin da ya shafa rakan sub. Kwarai kuwa. Sannan kuma ma za ku iya yin sub na WAEC and NECO. Kwarai kuwa. Sannan kuma agent masu sarin data to kuma za ku iya zuwa wannan kamfanin namu mai suna Ramadan Data ku dinga sarin data akan farashi mai sauki domin kasuwancinku. Sannan masu so a buɗe musu website da application na da data to za ku iya zuwa wannan kamfanin namu za mu buɗe muku website da application na da data sannan kuma a ɗora muku shi a Google Play Store. Kwarai kuwa. Don haka domin neman ƙarin bayani gurin yin rijista da application ɗinmu domin kuma siyan data domin kuma ƙulla kasuwanci da mu to wa'annan su ne lambobin wayar mu za ku iya yi mana magana. Kowa ya da jikinsa. Don haka dai wannan shine hoton application namu kama haka da kuke ganin Ramadan Data a yanzu haka yana kan Google Play Store. Ku je ku yi downloading ku rijista domin ku fara more garabasa. Kwarai kuwa. Sannan idan kuka shiga Google Chrome ɗinku ko Opera ko ma da me kuke browsing idan kuka rubuta www.ramadandata.com to ta nan ma za ku haɗu da mu za ku iya yin rijista. Kwarai kuwa. Don haka da fatan dai kowa zai zo a gudu tare a tsire tare domin samun sauƙin data ta wannan kamfanin namu. Yala ɗan tuna mun suna. Ramadan Data. Yawwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah masha Allah ma kuwa saboda Ramadan Data. Shi ke sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwarre ma kuwa da haka kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari saboda Ramadan Data Shi ne zaɓin mu.